fuck G. God no go shame us. Dakudi a garin wasu baba ai gwara garin mu. Dakudi a garin wasu baba gwara garin mu ko da ma shana. Dakudi a gidan wasu baba gwara gidan mu ko da ma shana. Dakudi hannun baba na gwara a hannu na ko na shana. Da bani budurwan TikTok gara bani budurwan Instagram yanga ce dai zan shata ba maganar BM sai dai like yan girman kai ne na gane dan haka ba ni ba matan TikTok. Ba ni ba matan TikTok. Simi si gobe matan na bila har gobe. Ai su ma sun san da akwai moni wane ma dan gote. They like me, they like my swagger. They like me, they like my ginger. They like me, they like my swagger. They like me, they like my ginger. Baby ya ce in saki sauti ni casu ko da ba visa. Ai sun san ni sarki ne ina kasa bit ko ba kaifi ne. Amma Mr. DJ na da sauti kamar na sha moka. Uban Arizona sannan ku bani shisha in dora. Wiwi maganin mayu ƙaura dole sai layu mata sai da kuku ma zama da ku akwai daɗi amma kuna da wata zanga-zanga kuna da rayuwancin amana kun cije ni ya zan da rama a baya na bukaci silin ban da kuɗi ina da konsili da kuwaka da ko akan baro sabida mata zan zamo gaye suna gudu na shekace maye next level zuwan Buhari ne ko baka shan wuya sai ka santa duk mai kuɗi a hannun sarki ne in ko ta ɓaci masu lauki ne da kuɗi a garin wasu baba gwara garin mu ko da ma shana da kuɗi a gidan wasu baba gwara gidan mu ko da ma shana da kuɗi hannun baba na gwara a hannu na ko na shana da bani budurwan TikTok gara bani budurwan Instagram yanga ce dai zan shata ba maganar BM sai dai like yan girman kai ne na gane dan haka ba ni ba matan TikTok. Ba ni ba matan TikTok. Zaburi na ya zo gayu dole mu huta ko ba tayu ba maganar tukin dai fayi kasa wuta na kara fasa bamba bana shiga ciki sai na duba wannan kidan fa ya fi wata rufa bugu yake kamar wutan tonda shine ya kai ni Instagram ma ina bugun su sun kasa rama many people don't love me they say they like me in za ku shigo baby ga number in abin ya ɓaci kira manaja sabida matan sun sa ni kwana dan sun ga kuɗi